wanda Allah madaukin sarki ya aiko ka da shi, yadda Allah ya aiko ka ka isar da sakon Allah, da kada ka tsorata, kada ka tada hankalinka, kada kana ganin za a iya cutar da kai. Allah sarki sai ya ce wallahu ya'simuka minan nas. In dai har sharrin mutane ne da kokarin su ga sun maka illa, da kokarin su ga sun cutar da kai, to Allah madaukin sarki zai kare ka daga sharrin mutane. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya kara cewa wasbir, Allah ya ce kai haƙuri ya ma'aikin Allah, kai haƙuri bi hukmi rabbika, da irin hukuncin da ubangijinka yi a kanka, fa innaka bi ayunina. Allah ya ce duk ababen da suke faruwa, Allah ya ce akan idan kake yi. Da haka Allah mai sarki yana ƙoƙarin rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kwantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali. Allah madaukin sarki ya sani manzala na fuskantar ƙalubale mai girma, bayan ƙaryata shi da ake yi, bayan ce masa boka da ake yi, bayan ce masa mawaƙi da ake yi, bayan ce masa da ake zautacce, a bayan haka ma kuma an yi attempt daban-daban na ga ya zama a kashe shi. Allah madaukin sarki duk ya sani, sai Allah ya ce to ya Muhammad kai haƙuri, mun sani ana cutar da kai, a mutuncinka an cutar da kai, a lafiyarka an cutar da kai, a iyalinka an cutar da kai, zamantakewarka an cutar da kai. Sai Allah ya ce wasbir, kai haƙuri, kai haƙuri da irin wannan hukunci da ubangiji ya yi a kanka. Amma kada ka yi tsammanin ba mu san ababen da suke faruwa ba. Allah ya ce duk abin da ake aikatawa, duk abin da ka san ana yi, Allah ya ce wallahi muna gani, kuma mun sani, kuma ba za mu bari a haka ba, za mu ɗauki mataki. Daga ƙarshe kuma kai za ka ci nasara. Wal aqibatu lil muttaqin, masu kiyaye dokokin Allah kyakkyawan ƙarshe nasu ne. Wa qala, Allah madaukin sarki sake cewa alaysa Allahu bikafin abdahu, shin wai Allah madaukin sarki bai isa zan mai ba da kariya ma bawansa ba? Yanzu har akwai wani wanda yake zai iya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya? Allah shi kadai ya isa ya ba annabinsa kariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba aikin kanshi yake ba, yana aikin ubangijinsa ne. Allah ne ya aiko shi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah ya ce hakika ya Muhammad, mu muka aiko ka, ka zan mai ba da shaida game da wannan al'ummar, kuma sannan ka zan mai bishara ga wanda ya bi Allah zai samu kyakkyawan sakamako a lahira, wa nadhira, kuma ka zan mai gargadi cewa dukkan wanda ya bi Allah madaukakin sarki zai haɗu da mummunan sakamako a lahira. Da haka Allah sarki sai ya ce shin Allah bai isa zan ya ishi ba wa bawa kariya ba, har ana tunanin sai an nemo wasu wadda za su ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya? Ubangiji shi ya isan masa. Da haka Allah zai ba shi kariya irin kariyar da bawa bai isa ba wa bawa ba ma, Allah zai ba wa manzansa sallallahu alaihi wasallam. Qila bi kafin Muhammadin a'da'ahu al-mushrikin, malamai suka ce anan Allah yana nufin ya isa ya zan mai ba wa manzansa sallallahu alaihi wasallam kariya daga irin cutarwa da abokanan gabansa cikin mushrika za su dinga masa. A kullum shi mushriki target ɗinsa shine ga ya zai zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya raye. Yaya annabi zai daina wannan kiran zuwa ga a bar bautan gumaka, a bar bautan mutum-mutumi, a koma a bauta wa Allah shi kaɗai. Kawai su abin da yake tare musu hankali shine ya za a ce Allah guda ɗaya ne. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, shin wai yanzu shikenan duk allolin nan a tattara su a watsar, a mai da abin bauta ya koma guda ɗaya? Kai, akwai ban mamaki a ciki. Idan ana da buƙatar ruwa, wa za a tambaya? Allahn da yake ake roƙa a buƙatar arziki, da aurar da 'ya'ya, da ba da waraka idan ana jinya, kuma shi za a roƙa ya saukar da ruwan sama? Abubuwan ba su wa Allah guda ɗaya yawa ba kuwa? Su a tunanin su gani suke wai in aka ce Allah za a roƙa ruwa, a roƙe shi arziki, a roƙe shi lafiya, a roƙe shi fidda tsirai, a roƙe shi abin da zai sai a wurin da yaya, a roƙe shi, kaman ababen sun Allah yawa in shi kaɗai ne. Haka suke gani. Ya kamata a ce kowace matsala da Allahnta. Wannan Allahn ga abin da ake roƙon shi, wannan Allahn ga abin da ake roƙon shi, waccan Allahn ga abin da, idan haka shi kawai ya fi kwasin kansa ne, shi Allahn kan matsala guda ɗaya, kuma kai ma ita kai za ka je ka roƙe shi,
ba za ka caccakuɗa wa allolin ababai da yawa ka rikita su ba. Allah madaukin sarki ya za a ce shi kadai za tambaya wannan ababen duka. Ya suke ganin cewa abin ai zai wa Allah yawa. Matsalan arne kenan da yake bai san waye Allah ba sai ya ajiye Allah a matsayin bawa. Sai ko bawa yana iya yin ababai da yawa a lokaci daya. Ko bawa yana yin ababai da yawa a lokaci daya, ballantana ubangijin bawa. Yasa anan suke cewa Allah ya ishi kawo bai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya daga mushrikai da suke makiyarsa, burin shine su ga sun ga bayansa, wallahi ba za su ga bayansa ba. Wa qila ghayru hadha, malaiku su malamai sun faɗi wata fassarar daban da ba wannan ba. Wa qala, Allah ya sake cewa inna kafainaka almustahzi'ina. Allah ya ce haƙiƙa ya Muhammad mun isan maka daga dukkan wanda suke maka izgili. Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa izgili kala kala. Idan an ga ya zo wucewa kawai sai a kalle shi wani taɓa wannan. Sai ce ya gafa wanda Allah ya aiko. Wannan fa shi annabi ne fa. Manzo ne fa. Allah ne fa aiko shi fa. Shi fa wannan fa yana magana da Allah ne fa. Mala'ika ake turmishi fa yake masa wahayi fa. Suna yin wannan abin ne domin izgili ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya gaya musu cewa duk me yayi fa inna naskharu minkum kama taskharun. Ku yi ba da izgili bane, ba da zolaya bace, wallahi za mu rama. Wata rana za mu rama. Duk abin da ga mutum yana yi dama ya samu, akwai ran da ba zai yi ba. Mu ma a kiyama za mu rama. Abin da kuka wani izgili anan za mu rama. Shi sa Allah ya ce duk masu izgili su yi, masu aibatawa su aibata, masu zagi su yi zagi, masu suka su yi suka, masu ganin koma me masu gani, akwai ranan da za a rama. Daɗin Allah maɗaukin sarki shine baya ɗaukan hukunci da wuri. In dai a rayuwar duniya ne, za ga Allah sarki ya ba wa bawa iya dama. Shi yasa Allah ya ce wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ina musu talala ne, ina kyale su ne saboda kamuna yana da tsanani. Da yawa daga cikin wanda suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgili, a lokacin da suke izgilin inda Allah madauki sarki ya kashe su, da shi kenan suna wuta. Amma da yawan su daga baya sun zo sun musulunta. Da yake Allah ya san gobe, ya san jibi, ya san ko me za su haifar, Allah ya bar su da izgilin, daga baya kuma suka musulunta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama idan kawai manzon Allah ma izgili, su ne ma suke tsaya su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din kariya. Da haka da masu zagi yanzu zama ba masu zagi ba. Waƙala Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Ya Muhammad ka tuna lokacin da kafirai suke kokarin kulla maka makirci, li yuthbituka, ko dai su barka ka zauna a cikin garin Makka, au yaqtuluka, ko su tabbatar da kai, au yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, au yukhrijuka, ko su fidda ka a garin Makka. Duk wannan ababan an zauna a darun nadwa, an yi wannan shirin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kuke ganin zami. Muhammadin nan fa dan uwan mu ne, kabilan mu ne, yaran mu ne, dan mu ne, amma ya zo da addinin da yake zagin allolin mu. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zagi allolin su ba. Kawai cewa yake ba su cancanci abauta musu ba, ba su cancanta ba, dan su ma halittun Allah ne. Ya za a yi abin da shi ma halitta ne, kuma wani halittan kuma ya bauta wa halitta still? Ai ya zama kwan gaba kwan baya. Shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi a daina bautan su dan ba su cancanta ba. Zagin ma Allah hana shi yayi, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce ya Muhammad kada ka zagi wanda suke bauta wa wani Allah, ba ma allolin su ba, su din ma mutanen kar ka zage su. Idan ka zage su ba za su zage ka ba, za su zagi Allah kai. Adwan Allah ya ce so da ketar iyaka
bighairi ilm, ba da ilimi ba. Da aka ta yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zagi allolinsu? Annabi ba zai yi wannan ba. Amma saboda su suke sun kakaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsala, sai suka fara cewa to ai yazo yana aibata iyayenmu, yana cewa sun mutu kan shirka, iyayenmu suna wuta, mu ma ya ce ƴan wuta ne, allolinmu duka ba alloli bane. Kuma nawa aka gani mun roƙe su sun biya bukata? Sun gagara ganewa. Allah madaukin sai yana da tsari. Idan Allah ya ga bawa na cikin damuwa, kakan kira wani Allah ka roƙe shi, Allah sai yaye maka damuwa, wayar kuma ba ma shi ka kira ba. Da yawa ayoyi barjak cikin Qur'ani sun tabbatar da wannan. Zaka kira wani Allah a lokacin da kake cikin matsatsi, kana cikin damuwa da kunci. Allah ya ce nawa kuka kira wasu da nufin kuna cikin matsala da damuwa, fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikuna. Allah ya ce sai in yaye muku damuwar da kuka kira wani kuka kira ba ma ni ba, amma Allah ya ce sai in yaye muku. In na yaye muku sai ku manta ma da su wa'anci abin da kuke yin shirka da ni gare su din, dan kun san ba za su iya ba. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Allah ya ce nawa ne idan kawo cikin teku, igiyar ruwa ko raƙun ruwa ya kwashe ku, kuga cewa za ku halaka. Allah ya ce sai ku manta duk allolin naku, sai ku kira ni. Allah ya ce idan na yaye muku damuwar, kuka koma kan tsibiri, kuka koma kan doron ƙasa, Allah ya ce sai kuma kuna mun shirka. Allah ya ce kun ɗauka na manta ne. Da haka Allah maɗaukin sarki bai bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwata ya zagi allolin su ba, cewa yake dai ba su cancanta abauta musu ba. Ba su amfanarwa, ba su cutarwa, ba za su iya ba. Shi yasa Allah madaukin sai ce ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu. Allah ya ce ya ku mutane, Allah ya buga muku misali, ku saurara ku ji. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Allah ya ce wanda kuke kira kuma bayan Allah nan ba su iya halittan ƙuda walau ijtama'u lahu. Allah ya ce ko da ku a ce sun yi taron dangi dan halittan ƙudan. A ce a samu Lata da Uzza da Manata da duk allolin da ake da su guda 360 a cikin haramain, dukka a ce su haɗu su taru su halicci ƙuda. Allah ya ce ba za su iya ba. Ba mahalittan ƙuda ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Allah ya ce inda yanzu a ce suna da ba hannunsu, ƙuda zai warce ya gudu da shi. Allah ya ce ba za su iya ƙurewa ƙudan nan gudu su kamo shi su ƙwace abin nasu ba. Da wafa ɗalibu wal matsulu. Allah ya ce wadda ake nema a wajen shi da mai neman duk sun raunana. Shi sa Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadri inna Allah laqawiyyun aziz. Allah ya ce ba su girmama Allah yadda ya cancanta a ce sun girmama shi ba. Wai Allah madaukin sarki kuma qawiyyun mai cikakken ƙarfi ne, mabuwayi ne, gagara ba dau ya gagar kowa. Daka su mushrikai ba su girmama Allah bane. Kuma idan ababai suka rincaɓe musu ko kuma za su yi magana mai girma, ba su rantsuwa da Latan, ba su rantsuwa da Uzzan, sai Allah. Kuma idan suka tabbatar da wannan abin Lata da Uzzan ba za su iya ba, Allah suke jinginawa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah. Inda zaka tambaye su ya Muhammad, wane ne halicci sammai da ƙasai, za su ce waye? Allah ne. Inda zaka tambaye su man nazzala minas sama'i ma'an la yaquluna Allah. Inda zaka tambaye su wane ne saukar da ruwa daga sama, sun sallata Uzza ba za su iya ba, za su ce Allah ne. Fa na yufakun. Me yasa ake shamakancin su, ake wofintar da hankalin su a hana su bautan Allah? Su suna ganin wai ba za a bauta Allah ba sai an bi protocol. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. To ai su allolin nan kananan nan mun rike su ne da sadar da mu zuwa ga Allah babba. Ai bai dace ba a ce ka je ka sa Allah babba a gaba kana bautun shi kai tsaye. Su wayannan kananan muna bauta musu ne da su san mana da sakon zuwa ga Allah. Allah ya ce to ya Muhammad duk wannan ababan da ake yi wayam kuruna, suna nan suna ta plan, suna ta meeting, suna ta tsare-tsare,
ana ta consultations, ana haɗaka, ana haɗa ƙarfi da ƙarfe, suna ta makirci. Wa yamkurullah, a gefe guda kuma Allah madaukakin sarki na maida musu martanin makircin su. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Allah madaukakin sarki yace suna nan suna maka makirci, Allah kuma yana nan shi ma yana maida musu martanin makircin su. Wallahu, shi Allah shine mafi alkhairin masu dabara, ba wanda yake Allah iya dabara cikin al'amuran da zai yi. Wayannan mutane ga inda Allah ya kashe su mana, manya an kashe su a Badar, wasu an kashe su a Uhud, wasu an kashe su a Azab, wasu an kashe su a Mu'tata, wasu an kashe su a ina, haka Allah ya dinga kashe su. Daga baya aka waye gari manyan sun kare, wanda suka rage suka musulunta, kananan masu suka gane addinin musulunci suka musulunta. Yasa Allah ya ce wallahu khairul makirin, Allah shi ne fi alkhairin masu dabaru, Allah shi ne fi alkhairin masu mai da martanin makirci da ana kullawa addinin sa makirci. An Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhrasu hatta nazil hadhihi al-aya, da sahabbai sun kasance suna canja aiki wajen gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan mushrikai na neman shi su kashe shi, munafikai na neman shi su kashe shi, Yahudawa na neman Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma su kashe shi. Shi yasa wanda suke neman Annabi ruwa a jallo su ga bai raye set uku ne. Akwai mushrikan Makka da mushrikan Madina, su rayuwar manzon Allah ta tsaya musu a wuya dan ya hana abautawa allolinsu. Akwai munafikai da su a zahiri sun bayyana imani amma a cikin zuciyarsu kafirci ne, su ma suna nan suna ta nasu plan din ya manzo Allah zai zan baya nan. Akwai kuma Yahudawa da su kuma matsalarsu da Annabi shine sun fa yadda Annabi ne, amma me yasa shi manzon Allah da Allah zai turo shi bai turo shi a cikin su Yahudu ba, ya turo manzon Allah a cikin Larabawa, kawai shine matsalarsu da Annabi. Inda a ce ba Yahude ne da za su imani, amma kawai illar da ta faru a wajensu shine yaya manzon Allah ya zan balarabe. A wajen suna ganin bai cancanci Allah ya turo balarabe annabi ba, saboda suna ganin Laraba wasu mutane ne gidadawa, ba su san tsarin rayuwa ba, ba su da wayewa, ba su da kan gado, kuma a ɗauki annabi mafi daraja cikin dukkan annabawa, annabin da ya fi dukkan annabawa alkhairi, cikamakon annaba a bawa balarabe. Sai suke ganin wannan abin kai ya saba hankali, while kuma sun san annabi shine annabin gaskiya. Shi yasa manzo Allah ya shiga tsaka mai wuya, Yahudawa na faɗa da shi akan wannan nashin da ya kamata su karɓe shi hannu biyu, dan Allah ya karrama su, Allah ya darajanta su, Allah ya girmama su, Allah ya kambama su karɓi manzon Allah da wannan darajar da Allah ya musu. Zuwan manzo Allah a cikin su sharaful lahum, daraja ce a gare su, kima ne a wajen su, martaba ne a wajen su, su ma su suke yakansa. Manzo Allah sai ya shiga tsaka mai wuya, wannan suna masa illa ta nan, wayannan suna masa illa ta nan. Wanda kuma ya su rike shi ne shi suna shi mutanen, amma su ma ya kashi suke yi, su ne ma suka fara kokarin ya za su kashe shi. Da haka ana gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai Allah ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas, kowa ya watsi. Allah madaukin sarki zai baka kariya, ba wanda isa ya zo gidanka ya kashe ka. Manzo Allah da Allah ya saukar da wannan ayar ya bude labure ya leku fa aka ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rasu min al-qubba. Manzo Allah sai fito da kansa daga dan tanti da yake ciki, fa qala lahum, annabi sai ya ce ya ayyuhan nas, annabi ya ce ya ku taron mutanen da kuke kofar gida kuna gadi na, insarifu, duk ku watse. Faqad asamani rabbi azza wa jal, ubangiji na mabuwayi ya ce zai bani kariya. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai saba alƙawari, Allah zai kare ni irin kariyar da na san ba wanda ma zai iya bani cikin halittu. Da a lokacin da ake kayan mutane suke ba manzo Allah kariya a kofar gida, baccin manzo Allah rabi da rabi, amma daga ran da Allah ya ce Allah ne zai kare manzansa, annabi ya san ba wanda yake tsallaka dangar gidan annabi ya shigo gidan annabi. A wancan lokacin danga kawai ake yi, ba gini irin namun nan bane. Annabi ya san wallahi alazim Allah madaukakin sarki ba zai saba alƙawarin sa ba, babu wanda kuma yake tsallaka ya taba annabi sallallahu alaihi
wasallam. Wa minhu al-ibratu al-mashhura, malaci game da wannan kuma akwai wani abin izina wanda yake shahararre, wal kifayatu tamma, da kuma tsari cikakke, indama akhafatu quraish, lokacin da qurayshawa suka tsoratar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ajma'at ala qatlihi wa bayyatuhu, kuma suka hada kai gaba daya cewa fa za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe? Idan har manzon Allah ya kwanta zai yi bacci, za su kashe shi. Fa kharaja alaihim min baitihi, Allah barkin sarki ya sanar da manzansa, annabi ya fita a gidansa, fa qama ala rasihim, manzon Allah ya tsaya kan mutanen da aka turo kashe shi, wa qad daraba Allah ta'ala ala absarihim, Allah sarki ya buga bacci a bisa idanuwansu, wa darra turaba ala ru'usihim wa khalasa minhum, manzon Allah ya ɗebi ƙasa ma ya zuba a kansu, ya fita basu ma sani ba. Nan Allah yana ba mu labarin abin da ya faru cikin surati Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Can zuwa ga sai Allah madaukin sarki yace waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshina fahum la yubsirun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan da aka yi mitin za a kashe shi, malaika Jibril ya zai gaya mishi cewa yau an gama mitin kaf, za a zo a kashe ka, amma Allah madaukin sarki ya ce kar ka fita a gidanka sai da daddare. In ka fita da rana, an sa CID kaf a garin Makka, suna da kwantan ina za ka yi, suna da kwantan movement ɗinka gaba ɗaya, da ka bari sai da daddare. An zaɓi wane da wane da wane da wane da wane su za su kashe ka. Duk wanda aka zaɓa zaratan samari ne majiya ƙarfi, kuma an ɗauka ne daga ƙabilu daban-daban. Abin da ya sa suka yi haka shine idan har Qurayshawa suka yunƙuru, Banu Hashimawa suka yunƙuru cewa za su yaƙi wannan ƙabilun da duka suka ba da samarunsu, ba za su yaƙa su ba. Inda ƙabila guda ɗaya ce aka ɗauki wani saurayi a cikin samarinta ya zo ya kashe annabi, to ƙabilan manzo Allah za su iya tunkaran ƙabilarsa su yaƙe su. To amma idan aka samu ƙabilu daban-daban, kusan ƙabilu 10, wannan sun kawo mutum, wancan sun kawo mutum, wancan sun kawo mutum, suka taru suka kashe annabi a lokaci guda, kaga ai ƙabilan manzo Allah ba za su iya tunkaran ƙabilu guda 10 su yaƙe su ba. Da haka daga ƙarshe dai dole sai dai a haƙura a karɓi jizya. Wannan shine plan ɗinsu. Allah ya sanar da annabinsa. Manzo Allah ya kira sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce ka kwanta a shimfiɗa ta. Ga abin da Allah ya gaya min zai faru. Ba abin da zai same ka. Sayyidina Ali zai kwanta a shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo mutanen, annabi na cikin gida, suka zo suka zauna a ƙofar gidan annabi, suna jira lokacin da aka ɗeban musu yayi, kafa ta ɗauke, gari yayi shiru, su shigo su yi kisan zaluncin da a tarihin duniya ba a taɓa irin shi ba, kuma za a ƙarin irin shi ba. Shi sa manzo Allah ya ce ashaddan nasi azaban, manzo Allah ya ce mutumin da yafi kowa azaba a wajen Allah shine man qatala nabi aw qatalahu nabi, shine mutumin da ya kashe annabin Allah ko annabin Allah ya kashe shi. Ka kaddara idan har ka kashe wani annabi ma cikin annabawan Allah da bai kai matsayin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce azabar ka ta fita kowa a lahira, ka auna ha gani ya ga mutumin da ya kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai shin akwai azaba da tafi azaba zama azaba ma ya kamata a mara. In a ce wannan azaba tafi azama zama azaba, kun gane karatu? A ce akwai azaba da tafi azaba zama azaba, wallahi ya cancanta a masa. Manzo Allah ya zo ya same su, da annabi zai fito, a take Allah madaukin sarki ya jefa musu bacci, su fara bacci. Annabi ya tsaya a kansu ya kare musu kallo, masu kisa duk sun bige da bacci. Annabi ɗebi ƙasa ya zuba musu a kawunansu. Sai da annabi ya fita, ya ji san Abubakar Siddiq a gida, suka fita bayan gida Abubakar Siddiq, suka bar gari,
can suka farka. Lokaci yayi a shiga a shiga. Suna shiga suka kunna ci balbal. Suka haska ya shiga sayyidina Ali bin Abi Talib akan garin Annabi. Yana bacci. In sun kashe Ali me suka yi? Ai ba shi bane matsalar su. Annabi ne matsalar su. Da kashe Ali bai da amfani a wajen su. Kuma a tunanin su idan har sun kashe Annabi kamar da awon musulunci ta tsaya. A'a, Allah madaukin sarki ne ke propagating addinin sa. Mun gane? Allah ne ke propagating addinin sa. To shine ma yake ba mu labarin anan. Wa qissatuhu ma Suraqah bin Malik bin Jushum. Da kuma qissar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Suraqah bin Malik bin Jushum ila hijra a lokacin da manzo Allah zai hijira wa qad ja'alat quraish fihi wa fi Abubakar al-Ja'il. A lokacin Qurayshawa sun sanya wani tukuici mai tsoka cewa idan har aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da rai ko ba rai, ko aka kawo Abubakar da rai ko ba rai, mutum yana da gwaggwaban sakamako. Faraki ba farasahu, Suraka ya hau dokinsa, fattabahu ya bibi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar, hatta idza qaruba minhu, har sai da kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alaihi nabiyyu. Annabi masa addu'a ce, ya Allah ka sa ƙasa ta rike kafar dokin wannan mutumin. Fasahat qawaimu farasihi, da haka sai zama kafafuwan dokin nashi ya nitse a cikin ƙasa. Wastaqsama bil azlam, ya rantse da kibau, mutumin ya nemi sa'a da kibau. Fa kharaja lahu ma yakrahu, sai kibau suka fitan masa abin da baya so. Thumma rakiba, ya ƙara hawa, wadana ya matsa kusa annabi hatta sami'a qira'atan nabi wa wala yaltafitu, har sai da ya ji karatun manzo Allah ana tafiya, annabi yana tafiya baya juyawa. Wa Abubakar yaltafitu, Abubakar amma yana juyawa. Wa qala nabi utina, Abubakar ya ce ya manzon Allah gashi nan fa an cin mana. Kes din Suraqah bin Jushum, a lokacin da muke karatun Shama'il na taba kawo kissa. Shi Suraqah bin Jushum, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi hijira, na faɗi cewa sun fita da daddare ne. To shi da gari ya fara wayewa, gari haske, ya dawo a bulaguransa, sai ya ga Annabi da Abubakar a nesa, amma hanyar da yake ya taho da hanyar da suke towa daban-daban, da suke tafiya daban-daban. Shi baya gari bai san wannan tukuicin da aka sa na raƙumai 100, wani ma ya ƙara 100, wani ma ya ƙara 100, kusa raƙumai 500 aka sa duk wanda ya kawo Annabi da Abubakar. Za ba shi wani raƙuman ba. A wancan lokaci aka baka raƙuman, kai a yanzu ma an baka raƙumi 100 kaga mai arziki. In dai ba ƙashin talauci ba da kai wallahi ba za ka ƙara tsiyacewa ba. Diya nawa ce diya? Ka duba ba, miliyan 772. 774 million. Wannan fara raƙumi 100 ne kacal. In ana maganar raƙumai 300, sai kai multiplying wannan 774 million din by 3. Ana maganar kusan 2.1 billion. Raƙumai 300. Yanzu da aka baka miliyan 700 ma, in dai kai ba kashin tsiya bane da kai, ya kamata a ce ka mutu da arziki a hannunka. Miliyan 700 ba, ka ci iya cin ka ba, duk kyautanka ya kamata ka mutu da kuɗi yayi. To yana shigowa gari sai ya ji labarin, sai tarar da tawagar da suka fita neman Annabi, sai ya ce musu, wai hala me yake faruwa a gari? Aka ce ai kaji. Ya ce okay, na ga wasu mutane guda biyu kuma yana kyau zaton su ne. Sai ya ce amma ta nan na gansu. Ƙarya yake, kuma ta nan ne. Kar a bi a ji a samu ya zama ba shi kuɗin ba. Sai ya wofintar da hankalin sai ya ɗaura su a kan wrong hanya. Ku bi nan, ta nan da gansu. Sai ya yi kaman ya shiga gari, da ya tabbatar da sun daina ganin shi sai ya kwana, sai ya bi Annabi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah ka rike min kafafuwan dokinsa.
manzo Allah ya addu'a ce Allah ya rike kafafuwan dokin sa. Ya ji kafafuwan dokin nan na nitsewa yace ya manzon Allah ina maka magiya da Allah da zumunci ka ce ƙasa ta sake kafafuwan doki na wallahi ba zan cutar da kai ba. Annabi sai ce ya Allah ka sa ƙasa ta sake kafafuwan dokin sa, ƙasa ta sake. In ba ma Suraka ba ya sa wannan zalawar sai ya ci kuɗin ba sai ya koma ba, sai ƙara biyo annabi. Shi wai kai arni ne, wayo ba hankali. Ta yaya mutum ɗaya zai kama mutum biyu? Shi kaɗai bai taho, wai ya fito ya kama annabi, ya kama Abubakar, ya ɗaura su akan dokinsa, su duk suna tsaye suna kallon sa, wai ya kai su garin Makka wai a bashi kuɗi. Kun gane karatun? Jarimi irin annabi, gwarzo irin Abubakar, zaka musu irin wannan kamun? It doesn't make sense. Wallahi alazim ya saba hankali. Mutumin da ya saka kama shi kashi za a yi, shi zai tsaya yana kallon ka kawai shi kina ka gama abin da za ka yi? Ai ba zai yi ba. Ai ba kirai bakin fama. Ya cire kibiyarsa, ya yi dabarbarunsa, kibiya shi tuna mushi cewa kar ya bi annabi don bin annabin babu alheri. Sai ce kibiya, kuma a rayuwarsa mutum ne wadda ya yadda da camfin kibau. Shi ne al'azilam, ya yadda da camfin kibau, amma ranan ya ce kayi kuɗi ya bi kibau, wallahi ya kibin camfin kibau din, ya ba annabi. Shin da yake ba mu labarin cewa annabi na tafiya yana karatu, sai ga Suraka ya zo dab. Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah, an cin mana fa. To manzo Allah sai ya ce la tahzan inna Allah ma'ana. Abubakar Siddiq, kada ka tada hankalinka, Allah madaukin sarki na tare da mu, kuma wallahi Allah ba zai taɓa tuzarta mu ba. Wala yasrallahu man yansur. Ai ba zai yi kana abu dan Allah, domin Allah kake wa, kuma Allah ya tuzarta ka ba. A tsarin Allah babu haka. Duk wanda yake abu dan Allah, domin Allah, wallahi Allah baya tozarta shi. Allah mai karamci ne fa. Allah ba butulu bane. Allah mai karamci ne. Baka yi ba ma Allah ya maka ballantana ka masa?